abu danye in ka shanya zai bushe kikan bishiya ta gari na shaida za ta fitare she zancen nan hakun ne babu abun da zai tabbata an yi zamane da yawa wanda ma ba ai dan adam ba Allah ya yi halittu da yawa wadanda ba mu san su ba amma yau sai tarihi sun shude kaf duba shanin Allah ya zarrace sanin abun da ya halitta an haife ka a tarihi sai kai girma hankali da tunani zai zo ma ka san hauni da dama har ya zamta san da akwai gabas arewa kudu da yamma ikon Allah kenan ubangiji sarkin sarauta rayuwar duniya yan kun duba abin gada ban tsoro wani ya shiga babbar mota wani na turin baro wani yayi shekaru da dama ga halin sa kamar yaro haka Allah ya so shi ya san abin da ya Yusuf zallo to na gode Allah da yayi ni ya bani sana'ar waka har da aiki ya bani ni mobal ne zallo to jami'in tsaro ne ni godiya a gurin Allah komai nake shi ya hukunta in ka duba samaniya ta tsaya ne cikin ikon Allah kimshigi ko rafta babu ko dai idan har ka kalla kun fa kun ce ke aiki a cikin kalamun Allah ka abuwa ya tafiya dawowa sai ku gane bayani na ma'ana duk wanda ya rayu zai mace ku ji dangi na gaskiya ce dokin karfe mai kawar da duk barna ƙarya ba ta fure sai dai ta saka ka tusarta in kana ji da sarauta ne an yi sarki Fir'auna kafiri ne ga urtacce halayensa munana ya ce shi Allah ne shine ubangijin rana Karshen duniya na nan zuwa mu koma gun Allah wanda ke da musul ranar karshe kira shi da dan wahala domin zai sha azaba har ya kasa yin kwalla Allah ka kare mu na imanin mu kar mu walakanta Yusuf zallo to ni ke reda waka ta nasiha mai sanya saye wakar je kasuwa ka saye arha birnin kabi nake zaune in ka taho ka ni ga haha Ni Umar mako sanan ne nake son hutawa mun gode goni Allah sarkin da shike badawa wanda ya hada kanun mu ni Umar da zallo tonawa Allah kara zumunci tsakanin mu shine nayi fata Allah ya kara mana imani amin